a koyaushe baya kare mu. Idan kai hakurci shi yake sakan nutsuwa, farin masoyi a gidan mu kai na nunawa. Saboda kyau na halina ka ba a kushewa, kowa yaban ka yake yi saboda kayi min. Da addu'a za na faɗa gare mu ce amin. Ilahu sarki ne san ki wadata mun, zan baki dukka kulawa a sokiyar jimin. Allahu sarki ya rabbana ka hore mu. Kuma ka komai a gidan ka za da zaunawa, komai na Allah ne shi yake azurtawa. Saboda shaidu daga rabbi ne ka dubawa, ni dai bukata ta hankali ka kwantar min. Kuka na kurciya kun sani jawabi ne, ita hassada na ta zayayo kunni. Shi wanda za ka yi wa gunsu kaga taki ne, neman halali a gare mu kun da kairi ne. Koya sana'a take ta wuce ci ma zaune, kuɗi abin nema mu tashi karmi yau zaune. Na samu nawa na samu tawa, abokanai dangi yan uwa ku duba min. Abin kwatance da mu ake yi, na samu wanda nake so farin ciki zan yi. Sai da ke nake yi ciko na numfashi, babu kewa zai zo ya bar ruwan sanyi.